juma'a. Ya Ubangijinmu roƙo muke a tsare mana sharri da mutuwar fuji'a. Ka yafe mana zunubanmu, gafarta mana mun addu'a. Juma'a, balala juma'a. Kai salatika da tsira tuli gun zaɓaɓɓen da mun kai wa mubaya'a. Amina shugaban al'umma wanda ke kwaikwayon halinsa to yayi sa'a. Alubaiti jinin Fatima jirgin Nuhu kuke masu cikakken sa'a. Sahabi ya koya musu ilmomi da yawa gun babbar jami'a. Juma'a, balala juma'a. Har waliyai Tijani Jilani da Shehu Barhama Gausi mai tani'a. Baitika kaɗan bayawa a ciki za na faɗa muku falalar juma'a. Surorin Kur'ani in an muku tambaya 114 ne ciki akwai juma'a. Ina ka zo suratul Saffi, daga nan ba wata sai suratul Juma'a. Juma'a, balala juma'a. A cikin baiwa wacce rabbuna yayi mana da akwai Fatiha wato misali saba'a. Kakanmu annabi Adamu da shi da Hawwa'u duka ranar Juma'a. Laifin da suka yi ma Allah ya yafe musu, shi ma duk kujiya an yi a ran Juma'a. Da annabin Allah Yunusa a cikin kifi, shi ma kujeran Juma'a. Juma'a, balala juma'a. Kaga farko karin salatin annabi da yawa babu kaidi ranar Juma'a. Yana ƙara maka martaba, ka yi dubu da ƙari a daren Juma'a. Sai karatun suratul Kahfi da Ar-Rahman da Iza waqa'atil waqi'a. Kaga da wani lokaci wanda Allah yake karba ma addu'a. Juma'a, balala juma'a.
ko kai sisiya rage gashin baki daga ranar juma'a. Kuma an so ka yanke kumba dan uwa, cire farce a kaifa duka ranar juma'a. Sunnar ɗaha ce gusulul juma'ati wankaran juma'a. Sunna ne mafi ƙarfi karkai sake zunubanka a goge maka in kai sa'a. Juma'a, balala juma'a. Ka fesa da kyau shi ma sunna ne na ɗaharan juma'a. Yalwata ma iyali inda shi a ci nama tsire duka ranar juma'a. Sa kifi a cikin miya kyautata ma iyalanka su yi ma addu'a. Inda hali kuma kai sadaka da abin da ya sauwaka don falalar juma'a. Juma'a, balala juma'a. Abokan arziki sada zumunta kanku a ranar juma'a. Ko ka je ko kuma ka kira waya ko ka aika musu saƙo ranar juma'a. Mamata na da kyau makabarta idan ka je kai addu'a. In ka tashi zuwa domin sallar juma'a to ka je da kafanka don falalar juma'a. Juma'a, balala juma'a. Taku ɗaya lada kake samu ba na kusani na zuwa juma'a. In kana tafiya ka yi tasbihi falala kan falala sai falalar juma'a. Kuma sai kai na bula ka jira hudu ba ka jira sallar juma'a. Ba a surutu ana hudu ba magana na bata ma sallar juma'a. Juma'a, balala juma'a. Salati zikiri mai yawa lada kan lada sai ranar juma'a. Tammatu bihamdillah a nan gurin zan tsaya na daba Yusuf ala baban Rabi'a.